Wani bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta ya zama wani abin nema wanda a yanzu za a iya cewa shine bidiyon da ake nema a ƙasashe wajen guda 5. Wannan bidiyo dai bidiyon wata yarinya ne wanda za a iya kiranta da budurwa. Yarinyar dai ta bayyana ne a wani bidiyo wanda ya nuna tsiraicinta tana saduwa da ɗa namiji. Sai dai kuma daga baya bidiyon ya fita intanet wanda alamu ya nuna yarinyar bata shirya bidiyon ya fita intanet ɗin ba. Sanadiyar fitan bidiyon intanet dai ya jawo yarinyar yanzu an ce a wani ƙaulin ta ɗauki rayuwar kanta, wato ta kashe kanta. Sai dai har yanzu babu tabbacin cewa wannan yarinya ta kashe kanta, amma dai bidiyon tsiraicinta ya tabbata cewa ya fita, kuma alamu ya nuna cewa ba da hannunta aka fidda bidiyon ba. Yarinyar dai ana zargin cewa sananniya ce, kuma ana alakanta ta da shirin fina-finai. Wannan dalilin ya sa bidiyon ya zama abin kunya a wajenta, wanda tana ganin cewa ya fi ta ɗauki ranta akan cewa ta tsaya ta ji kunyar duniya na bayyanar bidiyon tsiraicinta tana saduwa da ɗa namiji a kafafen sada zumunta. Ire-iren waɗannan bidiyoyi dai yanzu sun zama ruwan dare a kafafen sada zumunta, musamman a Twitter ko kuma Facebook. Irin waɗannan bidiyoyi dai na 'yan mata a ƙasashe da dama, kama da ƙasar Najeriya da kuma yankunan Indiya da yankunan Amerikawa, ya zama wani bidiyo yanzu da ake yawan yaɗawa na tsiraicin mutane, wanda akasari wasu ana yaɗa bidiyon ne ba da shinansu ba, sai dai kuma sakacin da ya sa suka ɗauki bidiyon za a iya cewa shine dalilin da ya jawo bidiyon ya bayyana a intanet. Waɗannan bidiyoyi dai suna sa mutane da dama aikata abubuwan da ba su dace ba bayan bayyanarsa. Wasu suna rasa ayyukansu, wasu ma suna iya ɗaukar rayuwarsu, kamar yadda aka rawaito wannan yarinya ta kashe kanta saboda bayyanar bidiyon tsiraicinta.